a ranar Asabar ta makon jiya. Wasu matasa su 6 da ake zargin 'ya'yan Fulani ne a yankin anguwan Saka cikin karamar hukumar Karo, jihar Nasarawa, suka yi taron dangi wajen yi wa wata yarinya 'yar kimanin shekara 12 fyaɗe. Majiyarmu ta ce matasan 'yan kimanin shekara 15 zuwa 17 sun ja yarinyar ce da ƙarfin tsiya a lokacin da suke hanyar komawa gida daga gidan biki, inda suka yi cikin daji da ita suka yi mata aika-aikar. Lamarin wanda ya faru da tsakar dare a wannan rana. Majiyarmu wadda aka saka sunanta ta yi ƙarin haske kan yadda lamarin ya faru. Abin da ya faru wata yarinya ne karama haka yarinyar daga angon Fate. Kusa da angon Saka ne aka tazo gidan bujerin misalin karfe guda su koma gida da yara ƙanana. Yarinyar shekarar ta 10 da ta fito tana zuwa da yara matsalaita, yara mazaje kamanta. Sai wasu Fulani suka fitowa daga gidajen sabaki wajen da aka yi katanga da suka fito yara. Sun 6 da suka dauke ta da misalin karfe 3 suka shiga da dauji tana ihu, suka shiga dauji da ita suka kai lalata da ita tunda sun kai wajen karfe 5 na safe sai suka dawo da ita bakin hanya a wajen ta fadi na zuba mata. Sai wani mai mashi ya ganta sai ya dauko ta ya kai ta garin su ya waye ta sai aka ce me faru, sai yaran kananan sai suka warware abin da ya faru, sai aka zo aka kai ma ofis na yan banga suka bincike da suka sami yara iyayen suka ce su ne suka aikata, amma da aka jaga bisa kewa ka tattara su guda 3 aka zo aka tsare su. Yaran matasa na wurin auren na Fulani kananan nan ne ba su wuce shekara 16-15 ba, kananan yara ne. Da yake batun ya kai gaban yan bangan yankin anguwan Saka, wannan yasa wakilinmu ya nemi jin ta bakin Uba Danjuma wanda ya kasance shugaban 'yan bangan yankin. Maganar da ya zo mini akan haka, sai ne ya ɗauko yariyan miji na Kaita Division. 'Yan sanda kuma sun ɗauke ta aka kai ta General Officer. To sun yi dai daudoti sun yi bincikan su, sun yi yariyan kuma an dawo da ita akan ba wani damuwa ba. Amma dai maganar dai ya division. Shugaban 'yan bangan ya kara da cewa sun nemi iyayen yaran da suka aikata wannan ɗayan aiki har ma an yi zama da su. Da muka neme su kan sun zo, iyayen sun zo saboda ka san yaran da suka aikata su sai suka gudu. Ina tura yara ma a dauji akan a neme su ba su samu su ba, to yara sun gudu, amma iyayen sun zo shi suka yi zama da iyayen yariyan. Shin ko a wani hali yarinyar da lamarin ya shafa take ciki a yanzu, kuma menene ra'ayin iyayenta? Sai Dan Juma ya ce a'a ba wani damuwa ba, saboda su ma iyayen sun ga yarinyar ba wani damuwa ne ba, sun ce maganar su ba wani damuwa wurin su kuma ba, sun akura. A wani mai kama da wannan wanda ya auku a cikin garin Keffe, musamman kuma a yankin gangaren Aboki a jiya Juma'a, wani yaro ne wanda shekarunsa ba su taka kara sun karya ba, shi ma ya lallaba ya yi wa wata 'yar makwabcinsu fyaɗe. Ga dai ƙarin haske daga bakin mahaifin yarinyar. Ni ne Muhammadu Awal Ibrahim. Abin da ya faru ba ni a gida, maman yarinya ne ta kira ni ta ce mun in zo gida ba lafiya. Na ce me ya faru? Ta ce yarinya ne an mata rafin. Na ce a'a an mata rafin kuma waye mata? Ta ce in zo gida tuku. Na zo ma na same ta mata wanka, shi ta ce mun Kabiru ne ya yi mata wannan abin din. Na ce Kabiru wanne? Na tambaya yarinyar, ta ce Kabiru yaron Usaini. Ya ce to ke kin san shi ne? Ta ce eh ai suna zuwa gidansu sayan kifi. Ya ce mu je ki nuna mun shi. Muna kuma zuwa sai ga yaron, kuma yaron din muka aika a kira baban nashi na zuwa aka gaya mishi ga abin da ya faru, ga abin da yaron shi yayi. Sai ce min ni in kai yarinya asibiti, abin da na kashe sai zo in gaya mishi. Ni kuma da na ɗauki yarinya na wuce da ita Sungul Defense Office, shine muka tafi wurin, kuma da muka je muka same su suka ce to mu je asibiti. Mun je asibiti ba sami dakto din ba, amma sun ce mu dawo gobe, kuma an kama wannan yaron din. Galibi idan matsalar fyaɗe ta auku, iyayen yara ba su faye son a yada batun ba, balle a samu damar ɗaukar matakin da ya dace. Lamarin da Dr. Hawwa'u Mai Noma da ta kasance 'yar gwagwarmayar kwatowa 'yan uwanta mata 'yanci a jihar Nasarawa da kewaye, ta ce hakan ba daidai ba ne. Fyaɗe da ake ma yara ƙanana da kuma mata, bai kamata iyaye su rinka ɓoye al'amarin ba, ya kamata su rinka fitowa kuma suna kaiwa ƙara a inda ya kamata a kai ƙaran, sannan kuma su tabbatar cewa idan abin ya faru waɗanda abubuwan da yake zama a kan shiru ko kuma shaida da cewa an ci zarafin ita wannan ya macen, su tabbatar sun tattaro abin nan sun ɗauka gaba ɗaya sun bayar a waɗanda ya kamata su yi masu jagora ko ragamar wannan ƙarar, sannan kuma su kokari su tafi asibiti inda likita zai iya
ganowa cewa lalle an yi ba wannan ita yarinya fyaɗe. Dan idan suka boye wannan abin to shi ne zai kawo ci gaban yada wayannan abubuwan a cikin al'umma. Shi wanda ya ga cewa ba a fallasa shi ba to haka nan zai ci gaba yi ma wannan yi ma wancan har zuwa lokacin da za a samu matsaloli a tare da ba za a iya magancewa ba. Dan dai za a iya tunawa a shekarar 2022 Majalisar Dokokin Jihar Nasarawa ta samar da dokar ɗaurin rai da rai a gidan yari ga duk wanda aka kama da laifin aikata fyaɗe a jihar. Lamarin fyaɗe na ci gaba da zama ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da ke ciwa al'ummar ƙasar nan tuwa ƙwarya.